Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu nutsuwa duk lokacin da zai aikata abin da Allah ya umarce shi da shi, ko kuma zai hannu daga abin da Allah ya hana shi. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukunce sababbi waɗanda babu su a cikin alkur'ani, babu su a cikin sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar haɗa su da waɗanda suka zo a cikin waɗancan kundayen masu girma. Sanin manufofin shari'ar addinin musulunci yana taimakawa wajen mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya nufaci maslaha bayi a hukunce-hukuncen da ya sanya. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. الشارع لا يأمر إلا بما مصلحته خالصة أو راجحة ولا ينهى إلا عما مفسدته خالصة أو راجحة. duk abin da shari'a ta umarni da shi to zaka gani cewa maslaha ne tsantsa ko kuma mafi rinjayensa maslaha ne. Duk abin da shari'a ta hana to zaka ga dukkan shi banna ne ko kuma mafi rinjayensa banna ne. Idan ba manta ba, muna yin bayani akan manufofin shari'a a babukan musulunci daban-daban, inda yau insha Allah ta'ala za mu yi bayani game da manufofin shari'ar addinin musulunci a babukan da suke da alaka da ibada, ayyukan da ake aikatawa na gaba. Abu na farko da za mu fara magana a kan shi a cikin wannan darasi shine manufar da ta sanya Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da ɗahara da kuma tsarki. Idan aka ce ɗahara ko kuma tsarki, ana nufin alwala da kuma tsarkin kari da tsarkin dauɗa, wato abin da yake da alaƙa da ƙaramin kari irin fitsari, ba haya da sauransu, da kuma babban kari irin tsinin haila da kuma maniyi da mafarki da sauransu. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne wanda yake addini ne na tsafta, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, inna allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah maɗaukakin sarki mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya umarci mutane da su zamanto masu tsafta a zahiri da kuma baɗini. Ta fuskar baɗini, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mutane da su zama masu gaskiya, masu imani, sannan kuma aka haramta musu yin hassada, aka haramta musu yin ƙyashi da kuma jin haushin juna. Ta fuskar kuma tsafta wacce take ta zahiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni cewa idan mutum zai yi sallah to yayi alwala. Allah madaukakin sarki a cikin suratul maida yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kuka yi imani, idan za ku tashi yin sallah to ku wanke fuskokinku, sannan kuma ku yi ƙoƙari ku wanke hannayenku da kuma ƙafafuwanku, sannan ku yi shafa a kanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa, yaya kuke gani idan da a ce a ƙofar gidan ɗan uwanku akwai ƙorama wacce yake yin wanka sau 5 a rana, shin akwai wata dauɗa da za ta wanzu a cikinsa? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka ma salloli guda 5. Duk mutumin da yake yin alwala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, to na farko zai zamanto cewa yana tafiyar da dauɗa, na biyu kuma zai zamanto zunubansa ma suna fita. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa Allah subhanahu wa ta'ala a harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ya zamanto cewa mutum ya yi wanka aƙalla sau 1 a sati, kamar yadda ya tabbata a wankan juma'a. Malamai na sayis ɗin zamani sun tabbatar da cewa akwai wasu bacterias waɗanda suke tabbatuwa a jikin fatar ɗan adam. Saboda haka duk lokacin da mutum yake wankan janaba
yake yin wankan juma'a, yake yin alwala, to da yawa daga cikin waɗannan bacterias ɗin suna fita daga jikinsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da mutum ya zamanto cewa ya yi tsafta. Kamar yadda malamai suke cewa akwai hikimomi da yawa waɗanda suka sa aka yi umarni da alwala, aka yi umarni kuma da yin wankan janaba da sauran abubuwan da suke kawo tsafta. Yana daga cikin hikimomi shine takmilu zahirin insani wa tahirihi wa tanzifihi, ma'ana a gyara yanayin dan adam ya zamanto kuma an tsarkake shi. Yanzu idan ka kalla za ka ga da arna waɗanda ba sa wankan janaba da kuma musulmai waɗanda suke wankan janaba, idan ka kalla za ka ga cewa ba za ka taɓa kwatanta su ba, ba za ka taɓa daidaita su ba. In ka kusanci arna za ka ga har bashi suna yi. Yanzu musulmin da yake yin alwala a rana sau 5 ko kuma kwatankwacin haka, to za ka ga fuskarsa tana ƙara haske, za ka ga jikinsa babu ƙura. Kaga wannan da yana daga cikin abubuwan da suke tsarkake mutane, kamar yadda al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di wanda ya rasu a shekara ta 1376 yake faɗa. Yana daga cikin hikimomi shine daf'ul ashiya'i darra wal mustaqbaha, mana a tunkuɗe wa mutane abubuwa waɗanda suke za su cutar da su, kamar yadda al'allama Abdurrahman bin Nasir Sa'di ya faɗa a cikin littafinsa Bahjatu Qulubul Abrar. Yana cewa daga cikin hikimomin da ya sa aka yi umarni da mutum ya kurkura bakinsa, ya shaƙa ruwa, saboda shi baki akwai abubuwa da yawa da suke shiga cikinsa. Kaga mutum zai ci abinci, sai zamanto mutum wani lokacin in yi bacci, yawon bacci yana gangarowa, to duk lokacin da mutum ya zamanto yana kurkura bakinsa su 15 a rana, to kaga wannan zai sa waɗannan cututtukan ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyar da su, ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyar da su sosai, ya zamanto baya cikin abubuwa waɗanda za su iya haddasa masa fitina. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah maɗaukakin sarki umarni da tsafta da kuma tsaftace jiki shine kasancewar tsafta da kuma yin abubuwa waɗanda a shari'a ta umarni da su suna jawowa ya zamanto mutum ya ƙara samun lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari ya kawo shi mu'allaq ana cikin littafinsa na aljami'u sahih, yana cewa as-siwaku madharatul lil fami mardatul lirrabb, ma'ana aswaki yana jawo mutum ya zamanto cewa ya tsarkake bakinsa kuma yana samar da yardar ubangiji. Da haka yanzu mutumin da yake yin aswaki, idan ka kalla za ka ga cewa da yawa irin cututtuka da suke da alaka da haƙora ba za su iya kama shi ba, saboda yana cikin tsafta. Wannan yasa yana daga cikin sufofin Annabi sallallahu alaihi wasallam yin aswaki, kamar yadda aka tambayi na Aisha, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida da me yake farawa, sai take cewa in ya shigo gida farkon abin da yake fara yi shine aswaki. Kuma aswaki yana daga cikin ayyuka na ƙarshe waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata a lokacin da zai bar duniya. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, to akwai Abdurrahman dan uwan na Aisha ya shigo gidan sai ya gan shi da aswaki, saboda haka sai Annabi ya nuna yana so, sai na Aisha ta ɗauka ta tauna sai ta sa masa. Ala kulli hal, wannan dai yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana tsafta. Yana daga cikin abubuwa kuma shine dalilin da ya sa addinin musulunci ya umarni da a rinka rage gashin baki, saboda shi ma gashin baki duk lokacin da ya yawa to zai zamanto cewa akwai abinci da wasu abubuwan da za su dinga dankarewa a bakin mutum, wanda kuma hakan zai haddasa fitintunu da kuma matsaloli ta yadda mutum zai zamanto cewa ya ci cuta bai sani ba. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa a wajen samun tsafta da kuma abin da ya kamata shine mutum ya zamanto waɗannan gaban yana wanke su yadda ya kamata. Shi yasa kamar yadda
aka rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga gurin da ruwa bai taba ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda Adam bin Iyas ya rawaito yake cewa asbighul wudu, ku kyautata alwala, fa inna abul qasimi sallallahu alaihi wasallam yaqul wailul lil aqabi minan nar, saboda baban alqasim yana cewa azaba ta tabbata ga gurin da ruwa bai taba ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala yi umarni da tsafta, ya kuma yi umarni da a tsarkake jiki, a yi alwala, a yi wankan janaba, shine saboda Allah ya gafarta wa mutane zunubai. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iq aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum. sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum. Mana Allah baya so, ba yana nufin ya sanya muku kunci bane, Allah yana so ne ya zamanto kawai ya tsarkake ku. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ne ya zamanto ya tsarkake ku, shi yasa yake yi muku haka. Don haka yana daga cikin fa'idoji shine tsarkake mutane daga zunubai, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi idan mutum ya zamanto cewa yana alwala to Allah subhanahu wa ta'ala zai kaddara duk gabar da ya wanke to zunubai zai dinga fita daga cikin wannan gabar. Shi yasa ake so mutum ya zamanto cewa ya kyautata alwalarsa yadda ya kamata. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa aka yi umarni da yin alwala da kuma kyautata ta yadda ya kamata shine cika ni'ima, a cika ni'ima ga mutane, shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum, sai ya ce wa yutimma ni'matahu alaykum. Allah yana nufin ne ya cika ni'imominsa a kanku. Don haka bayi ya waje ba su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda waɗannan hikimomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. Abu na gaba shine menene manufofin da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta sallah. Kiran sallah yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da falala, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da girma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi yana cewa waɗanda suke kiran sallah ranar alkiyama za su zo suna da tsawon wuyansu zai zama dogo saboda falalar da take cikin kiran sallah. Ko da ba a gaya wa mutum ba, in dai aka ce mutum zai yi tsawon wuya ranar alkiyama to ya tabbatar da cewa tsawon wuyan nan yana da fa'ida mai girma, saboda duk mutumin da ya fi tsawon wuya ranar alkiyama musamman kafin a zo batun hisabi to zai zamanto cewa ya fi jin daɗi, saboda idan aka shiga zafi aka shiga tsanani to duk mutumin da yake yana da tsawo to ya fi samun sauki. Daga cikin abubuwan da suka zo a kan kiran sallah da kuma mahimmancinsa shine annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya je gari to yakan je ne dab da sallar asuba in zai yaƙi gari. In ya ji sun yi kiran sallah shikenan ba zai yaƙe su ba, in ba su kira sallah ba to annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yaƙe su. Idan ya ji sun yi kiran sallah ba zai yaƙe su, in kuma ba su yi ba sai ya yaƙe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Abu Sa'idin al-Khudri, inni araka rajulan tuhibbul ghanama wal badiya. Na ganka kai mutum ne wanda yana son kiran sallah, yana kuma son ya je ƙauye, saboda haka duk lokacin da kiran sallah ya karato ya zo to yana da kyau ka yi ƙoƙari kaga cewa ka yi kiran sallah. Mana ko da kai kaɗai ne a dauji
to idan lokacin kiran sallah ya zo to kai kokari kai wannan kiran sallah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alqur'ani a cikin suratu fussilat yana cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wane ne ya fi daɗin zance fiye da wanda ya kira zuwa To